dan uwa malamin wanda zai gabatar da paper a wannan zama da za a yi shine malamin mu Dr. Mansur Ibrahim, wanda shugaban zama na wannan tattauna da za a yanzu shine babban malamin mu Sheikh Yakubu Musa Hassan Sautu Sunna, wanda shine shugaban kungiyar Jama'atu Jansa Bida wa Kamata Sunna na Katsina State, kuma shine darakta na harkokin da'awa na kungiyar Jama'atu Jansa Bida wa Kamata Sunna na kasa gabaki daya. Dan haka idan malam yana kusa, kula tafaddal mashkuran ma'zura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bugu da ƙari ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara marabtar manya-manyan bakinmu waɗanda suke zaune a tare da mu da waɗanda ba su riga suka iso wannan ka'a ba. Haka kuma ina so in yi amfani da wannan dama in ainihin abin nan jawo hankalin 'yan uwa mahalarta game da muhadarorin da aka gabatar da waɗanda an riga an ba ku farkokin da waɗanda ba a bada ba. Cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala wannan zama namu dan uwa mujahidi mai gwagwarmaya wanda ya yi suna kwarai da gaske a wajen ɗauki ba daɗi da 'yan shi'a da ita da kanta aƙidar shi'ar, wanda ya yi muhadarori daban-daban, ya rubuta littattafai daban-daban da CD wanda ba kawai a nan ake amfani da su ba, har 'yan uwanmu da suke ƙasashen waje suke har da Saudi Arabia. Dr. Mansur cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala zai tattauna domin ya fito mana muhimman hanyoyi da ya kamata mu bi cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala mu samu nasara wajen isar da waɗannan saƙonni da aka ɗauka a cikin wannan mu'tamar. Abin da muke kira ga 'yan uwa su nutsu su kwantar da hankalinsu, su rike alƙalimansu tare da rubuta muhimman nukutofin da za su fito daga cikin bayanan dokta. Na imani da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu samu fa'idoji waɗanda ba za mu iya ƙididdige su ba. Ina son in tunatar da ku cewa da abubuwan da kuka karanta can da ƙari daga cikin bayanan da suka gabata a mahadarorin da aka yi jiya, kun tabbatar da cewa shi'a wato shi ne babban haɗarin da yake fuskantar musulman duniya a yau, kuma tana nan a ƙarƙashin ƙasa sun shiga ƙauyuka suna ta ainihin yaɗa ta tare da miyagun aƙidunsu, wanda kuma cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasar tamu dai in ba ku ba ahli sunna ba wanda zai iya fuskantar wannan matsala ɗin, domin babu waɗanda suka damu da kare addini da sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da yaɗa addini da yaɗa sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam in ba ku ba ahli sunna. Saboda wannan lokaci ne mai tsada, kuma muna kyautata tsammani da yardar Allah subhanahu wata'ala kowannen mu in ya koma al'ummar mu da muka wakilta za su fa'idantu kwarai da gaske daga abin da za mu koma gida da shi insha Allah ta'ala. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayen shi kyawawa da siffofin su maɗaukaka ya yi Dr. Mansur jagora tare da mu baki ɗaya, ya ba su iko da fasaha da hikima da nasara
wajen ƙaddamar da wannan bahasi nasi, da fatan ‘yan uwa su ainihin yi tattalin irin gudunmawar da za su bada domin wato ainihin fa'idar ta kammala ta kuma yawarta kuma ta faɗaɗa cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Dr. Mansur ba sai na tsara dogon bayani a kai shi ba, a kusan sananne ne a idanmu da kunnuwanmu ta hanyar ainihin muhadarorin shi da wa'azozi lokaci da yake halarta da rubuce-rubuce da yake yi, musamman ma dai idan kan leƙa yanar gizo-gizo, wanda wata kafa ce wannan ta yada da'awa yanzu, kuma kun ji irin yadda waɗannan yan shi'a suka mamaye ta a musamman harshen abinan Hausa. Ba wata kafa a yanar gizo-gizo wanda ake amfani da harshen Hausa wajen yaƙar addini da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar ainihin abinan yan shi'a. So muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki Dr. Mansur, kuma Allah ya saka da alheri, kuma ya yawaita mana ire-iren su. Mun gode kwarai da gaske, ina fatan za a saurara. Dr. Bismillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل هذا الاجتماع اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم سدد خطانا للخير وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. إخوانا da shugabannina, malamai da jagororin da'awa, ina mana gaisuwar musulunci gaba daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda zan so dai gaskiya in dan ba da uzuri da hanzari dangane da gabatarwar da malamin mu yayi, tare da roƙon Allah ya gafarta masa da irin wannan maganganu masu nauyi da ya faɗa, mu kuma Allah ya ci gaba da yi mana dace tare da shi wajen isar da saƙon musulunci. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, na nemi minti 30 da ne in gabatar da wannan takarda da aka bayar a gabanku. So gabatarwa ce zan yi ta abin da takarda ta ƙunsa, amma zaman gaba ɗaya ne za mu tattauna a kanta. Muna yi cewa wannan zama muna so ne ya zamo kulasa ta abubuwan da aka gabatar a jiya, da ma waɗanda ake ta gabatarwa. Menene shi'a, waɗanne irin aƙidu ne suke tallatawa, waɗanne irin hanyoyi suke bi, menene tasirin da suke da shi ga al'ummar mu ta fuskar aƙida, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar siyasa, ta fuskar zaman lafiya da sauransu. Duk waɗannan abubuwan an kawo ƙarshe, to yanzu mu wani tsari muke da shi na ganin cewa mun yaƙi wannan ɓarna. Tausiya ta farko da Dr. Umar Muhammad Labdo ya gabatar jiya, wakilin sai karanta, ta ja hankali na kwarai da gaske cewa babban dalilin da ya kawo yaduwar shi'a a Najeriya shine raunin malamai wajen ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora musu, ko kuma sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Raunin malamai wajen karantar da aƙidar kwarai, har miyagun aƙidu suka samu gurbin sauka. Ba ka iya magance ciwo matuƙar baka gano shi ba. Sanin wannan zai taimaka mana matuƙa wajen lalubo hanyoyin da za mu magance wannan bala'i da yake tunkarar al'ummar musulmi ta Najeriya da ma al'ummar musulmi ta duniya baki ɗaya. Abin da muka sani ne cewa malamai a ƙasar nan inda aka fito mun himmatu ne wajen karatun fiqihu, karatun furu'a, ba a mayar da hankali ga komai ba in ban da shi
wani lokaci a haɗa da karatun lugha su shu'ara'ul jahiliya adab maqamatul hariri da sauransu amma ba a mayar da hankali ga aqida ba kai ba a mayar da hankali ga alqur'ani da shi karan kansa fahimtar ma'anarsa ba a mayar da hankali ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ballantana ta ci ingantu da wanda ba ingantattu ba a mayar da hankali ga sanin tarihi ba da gano wato bayanai na gaskiya a cikinsa da abubuwan da aka shigar ba a san ilimin da ake kira al-firaq ba alhali akwai littattafai na firaq da aka sani a tarihi irin su al-fisal irin su al-milal wal nihal irin su maqalatul islamiyyin na Abu al-Hasan al-Ash'ari da makamantansu to duk wannan littafa a kasar nan ba a san da su ba don haka idan ba kora aqida ta zo sai zan malami dai da wani abin da zai faɗa a kanta akwai matsala bayan bayyanar wannan ciwo an gano cewa curuta ce annoba ce ta fuskantar al'ummar musulmi ya za a magance ta sai muka tashi muna aiki furada muna aiki a ɗaiɗaiku kowace jiha ba za ka rasa wasu daga cikin malaman da suke kiran mutane da su fahimci haɗarin wannan mugunyar aƙida ta shi'a ba wasu sun mallaki wasa'il misali akwai waɗanda suna da littattafan shi'a kamar Malam Abubakar Jibril da Sokoto ya mallaki littattafai masu ɗimbin yawa saboda alaƙar da yake da ita da su da farko kafin ya gane aƙidarsu ya mallaki ummahat na littafan nan ya yi ta fitowa da suna karantar da mutane kamar Malam Albani na Zaria ya iya kokari wajen gabatar da muhadarori da darussa iri-iri marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam shi ma ba a bace a baya ba Allah ya saka masa da alkhairi ya ji kansa wanda yake kan kujerar karantarwarsa Dr. Sani Umar a nan Katsina sautin sunna da ko ina ana iya kokari amma mun rasa abin da ake kira al'amal al-mu'assasi wato aiki wanda yake bisa ga harsashi gini wanda yake wani tubali yana haɗe da wani inda za a kawo blokai a ajinan ba za su gini ba amma inda za a haɗa su wuri ɗaya fa kuma a saka siminti a ɗinke a samu ƙwararren injiniya a haɗa shi da mesin da nazara sannan a samar da kayan aiki kaga nan take gini zai tashi to wannan shi ne da muka rasa ana faɗa da shi amma ɗaiɗaiku ba a samar da amal mu'assasi ba to makasudin gabatar da wannan khutba a yau shine samar da al'amal al-mu'assasi wanda za mu yi aiki kansa baki daya akwai abin da zai iya kiransa wato rashin manufa ko rashin sanin makama inda zan sa shi a larabci zan ce giyabul istratijiyya duk aikin da ake yi a duniyar yau ana yin sane bisa ga wani tsararren shiri duk abin da kaga ya faru yanzu a siyasar duniya bisa galibi an yi shirin sane shekaru 40 50 60 a baya kuma ya faru daidai yadda ake so a sadda ake so wani ma yakan riga lokacinsa saboda wasu shakkat na hanyoyi da aka samu misali tura suna faɗi cewa karya iraki da aka yi da karya mulkin saddam ya rage musu shekara 20 a cikin tafiyar tsarin al'amuran da suka tsara kar kai mamaki ba su yi nufin gusar da mubarak a yanzu ba sai da shekara 10 ko 15 amma lokacin ya riga yayi saboda su kire da aka yi a baya kafa kasar yahud a tsakiyar daular musulunci a tsakiyar kasashen larabawa abu ne da aka shirya shekara 40 kafin faruwarsa 1908 amma sai ga 1948 to 1949 an kafa an shirya ta shi shekara 40 za a yi kuma an tabbatar da wannan to haka su kansu yan shi'a suke tafiya da istratejiyya suna da al-khutta al-khamsiniyya sun shirya daga kafa ƙasarsu ta shi'a 1979 zuwa shekara 50 kenan 2029 shi'anci ya mamaye musulmin duniya kuma sun kasa ta marhala 10 kowace marhala tana da shekara 5
daga 1979 zuwa 2011 shekara ne muka samu akalla muna da shekara 21 a can muna da 11 a nan a shekarar nan 32 suna cikin zango na 7 na zarafar da wa'annan khifat nasu to mu wannan shine muka rasa ya za mu tunkari mutumin da yake da fawa yake da kuɗi yake da jama'a masu aiki amma kuma mu a lokacin da ba mu da wani tsaye shiri in kuka lura duk inda wato ofishin jakadancin Iran yake ofis ne haƙiƙani na da'awa zuwa ga Shi'a idan za a kawo ambasada mai kishin aƙidarsa za a kawo idan za a kawo mulhaq sakafi ko mulhaq dini idan za a kawo consul duk wanda za a kawo ma'aikaci ne wanda aikin sa kenan a yayin da sauran ƙasashen musulmi ma'aikata ne kawai don ma'aikata suke aikawa to ba mu da istratejiyya ta da'awa ba mu da istratejiyya da takhطيط na aiki babu shakka muna fuskantar karancin kayan aiki saboda galibi da a wannan mu bayan Allah talaka muke tallabi da ita ba wata daula tsayayya wadda ta ɗauki nauyin wannan da'awa ɗin saboda haka abinda muke harhaɗawa daga cefanen iyalanmu tare da talauci daidai da mu shi ne muke haɗawa domin mu wannan aiki amma duk da haka akwai karancin amfani da abinda muna yi amfani da shi akwai wani suna da araha sosai misali intanet ba abin da kai arhasta a yau BBC suke cewa labarin ku a tafinku yanzu a tafinka a hausa ɗinka sai ka shiga intanet ka karanta abin da za ka karanta ka postin abin da za ka postin saboda ka da naira 100 a yau za ka yi aikin da a da miliyoyin kuɗi ba su nisa saboda ka akwai karancin amfani da abin da ma akwai shi a ƙasa yana yiwa a yi amfani da shi hadafi na farko ya ku ƴan uwana shine da'awa idan kana so ka tabbatar da addini ka kawar da barna mafi alkhairi shine abin da ake cewa al-wiqayatu khairu min al-ilaj mashru'ut tahsin ya kasance al'ummar musulmi an ba su kariya daga shigo gurɓatattu aƙidu ya za ba su kariya ya za an ba su aƙidu masu kyau mutanen nan sun samu 'yan boko da ma'aikatan gwamnati da ɗalibai 'yan makaranta waɗanda ba addinin suka karanta ba su kuma san shi ba su suke amfani da kasancewar kwakwalensu wayan empty ne ba sanin aƙida ce sai suka zuba masa aƙidar da suke so farar takarda ce duk abin da ka rubuta a cikin ta zai tsaya to wannan farar takardar wannan fitra ta al'umma kamata yayi mu rubuta aƙidar musulunci akan ta zaka mashru'in mu na farko shine mu fara ba da kariya sannan na biyu mu yi da'awa wanda bai riga ya kamu da wannan barna ba mun hana shi kamuwa da ita saboda mun karantar da shi yanzu bari ba da takaitaccen misali a kasar nan wani ne zai fitowa baro ya zagi mujaddidi Usmanu Danfodiyo a kyale shi ban ci a Sokoto ba a duk Najeriya saboda me saboda an sanar da mutane girman sa da darajar da a ce haka aka san darajar Abu Huraira radiyallahu anhu da ummul mu'minin Aisha radiyallahu alaiha to ina kyautar zaton da abin da ya faru bai faru ba to sannan sai da'awa akwai yan ummu da yawa da sanki ya ja an kira su kamar yadda takardar malam lafi ta faɗa jiya bi anawin baraka an ce kafa daular musulunci faɗa da turawa kyautata tarbiyya hana zalunci da makamantansu abubuwan da suna jan hankali a hankali ta ka shigar da su ga mugunya kida ba su sani ba to masru'i na biyu shine ya za mu tsamo waɗannan da aka ja su aka shigar da su a cikin wannan barna ya za mu maido da su zuwa ga hanya bayan haka yana yiwa a lokacin da kake shigar da magani wani lokaci dole a dan samu aran gama akwai lokacin da in wato kwaya ba ta da sai allura idan allura ba ta yi ma wata kila sai an ɗebo wuta an yi sakiya ko ba haka ba sai da ka anan yana a samu confrontation yana a samu wata muwajaha to dole ya zama muna da shiri na wannan amma idan za mu yi to ya zama al-muwazana as-shar'iyya kullum mu kalli menene maslaha ya za mu yi wannan al'amari ya zai
isar da manufar musulunci, ya za a yi zama mu kauce mu dokoki na shari'a ba. Saboda haka yana da kyau zama muna da khutta tsayayya guda ɗaya, muna da aiki iri ɗaya, ko muna tafiya a tare. Idan zai yi ma a ƙarƙashin tuta guda ɗaya, sannan ya zama muna da wasu aliyat, muna da wasu hanyoyi da suke iya haɗa mu, ko da ba physical yadda muka haɗu a haka ba, ya zama muna haɗuwa a tunaninmu, muna haɗuwa ta hanyoyi daban-daban da yake Allah ya kawo sauƙi na zamani a yanzu. Mutumin Maiduguri zai taso iso Katsina wuni ɗaya ba kamar da ba. To ba haka ma daga Maiduguri zai sadu da na Katsina kuma su yi magana watakila har su ga hoton juna kuma su yi matsaya, watakila ma za a iya mitin tsakanin na Katsina da na Maiduguri da na Kano da na Kaduna da na Kebbi da na sauran wurare. Su mai amfani da hanyoyin da muke da su. Da haka makasudin wannan khutba shine a ina ga muna, ina muka tasar ma, ya za mu yi wannan aiki, waɗanne irin ayyuka za mu. Idan muka duba takardun bitan su ne kawai zan yi. A shafin farko khutbatu mudafa'at at-tashayyu. Mun faɗi cewa ga ru'ya, ga risala, ga fikratul mashru', al-ahdaf al-amma. Idan muka duba waɗannan sun taƙaice mana me ake nufi da wannan khutba. الرؤيا هي القضاء على التشيع. muna so nan gaba ya kasance ba shi a gaba ɗaya a ƙasar nan. Risalar mu ita ce mudafa'atu tashayyu bi manhajiyya ilmiya wa amaliyya. Yi fada da shi a ilmance ba da ashwa'iyya ba da fauda ba. A tsare yadda suke fada da mu a tsare, mu fada da su a tsare. Fikratul mashru' ta'sis amal mu'assasi يقوم بتنفيذ مشاريع علمية وعملية لمواجهة المخطط الشيعي الرافضي. الأهداف العامة: نذكر مذهب أهل السنة، منهج أهل السنة والجماعة، دعوة الشيعة إلى الحق، رفع مستوى وعي المسلمين، ثم إجهاض النشاط الشيعي. wannan ita ce marhala ta ƙarshe wadda aka kai gare ta a birnin Sokoto, man ci a jihar Sokoto ba, amma dai akalla a birnin Sokoto, ijhad النشاط الشيعي. فكرة عامة عن المشروع: هناك 4 مشاريع: مشروع التحكيم، مشروع الدعوة، مشروع التوعية، مشروع المدافعة. إذا ما كده كيف أحكي عدنا ممكن نجي إذا منا دا tsari na cewa ga hanyoyin da za mu bi mu bayar da tahsin, mu bada garkuwa, ga hanyoyin da za mu yi mu yi da'awa, ga hanyoyin da za mu yi mu yi tau'iya, annashar al'am, sannan kuma ga mashru'ul mudafa. Zan bar muku sauran karanta abubuwan a hankali. Mashru'ul tahsin mun faɗi tarif ɗinsa da al-hadaf al-am, al-ahdaf al-khassa da kuma al-wasa'il. Mashru'ul da'wa shine wanda za mu wajja zuwa ga su ‘yan shi'a ɗin kansu ta waɗanne hanyoyi ne, rubuce-rubuce, programs a media, tarurruka, wani lokaci har da irin abin da muke kira muƙabala tsakaninmu da su, sannan mu yi amfani da waɗanda suka gane gaskiya daga cikinsu a kowane akwai su. Al-mashru'ul thalith shine mashru'ut taw'iyya. Mashru'ut taw'iyya din nan abinda muke so ya zan duk musulmi a ƙasar nan ya zan yana sane da aqidar shi'a da hadarinta, kuma musamman al-wujaha, masu mulki, sarakuna, 'yan siyasa, masu mukamai, manya-manyan 'yan kasuwa, waɗannan da yawansu ba su ma san shi'a take a ciki. To waɗanne hanyoyi ne za mu fito da su domin ganin cewa waɗannan bayan Allah sun gano wannan hadari kuma sun taimaka mana cikin wannan aiki. Tajribar mu a Sokoto ta gwada mana cewa da yawa daga cikin su ma akwai hanyoyin da ake bi ana yaudar su. Akwai wanda ake tura ma email, akwai wanda ake kai ziyarar ban girma, wani lokaci har da kyaututtuka. Sai suna ɗaukar cewa wannan da'awa ce mai kyau da su san daraja da girman mutane. Amma a lokacin da ake bayyana musu nan take za ka ga sun yi reacting, sun fara tunanin to ya za mu yi wannan sharri mu dakatar da su. To haka ga su mun kasa su kashi-kashi. Akwai shari'atul wajaha, irin su masu unguwanni da gatai da sarakuna, 'yan siyasa, ciyamomi da sauransu. Sannan al'ulama wa du'a, kamar irin wannan zaman da muke yi a yau. Ga shari'atul musaqqafin wal i'lamiyyin, wa'inda su da yawa ba mu cika wajjaha da awar musulunci zuwa gare su ba. Irin malaman jami'a
irin lauyoyi da injiniyoyi da makamantansu da 'yan jarida mu cika faɗakar da su dangane da ina al'amura muka lura da su yadda suke. Shari'atul awam bayan Allah ya mu kun faɗi muhawar wajen guda 17 ga sunan a gabanku wanda za su iya taimakawa wajen wayar da kansu dangane da wannan lamari. Ga kuma wasu daga cikin wasa'il wa'anda kusan sun gabata. Al-mutakhassisin ya kamata da a ce misali yadda muka kira du'a ta haɗu a nan Katsina za a kira misali ƙungiyar 'yan kasuwa a mata daura irin haka, za a kira ƙungiyar haɗin kan lauyoyi, ƙungiyar direbobi, ƙungiyoyi daban-daban, likitoci da sauransu idan dubi masu irin wannan. Sai mashru'i na ƙarshe shine mashru'u al-muwajaha wanda so da ke son ɗan shari'a kaɗan. Muwajaha asalinta ba abin da muke ƙauna ba ce, ba abin da muke so ba ne, ba son mu ne zan mun yi faɗa da wani ba, amma a lokacin da kake ture miyagun aƙidu masu goyon bayan su karka yi mamaki su jawo rikici da faɗa tsakaninka da su. Ya kamata wannan faɗa ya zama shirya masa idan har ya kama. Babbar hanya mafi kyau ta muwajaha da shi'a shine mu yi ƙoƙari mu yi amfani da doka da hukuma a kansu. Abinda muka sani ne cewa mutane ne da ba su a zauna lafiya, mutane ne in tada zaune tsaye, tarihin su na da yana nuna haka, a yau halin da muke ciki yana nuna haka. Babban misali shine cewa har yau maganar nan da nake yan shi'a ba su da masallatai a Najeriya. Sun zo da wata sabuwar aƙidan nan akwai ɓarna da yawa a cikinta, akwai zagi da cin mutunci a cikinta. Sun zo da wato wata irin bukukuwa da makoki da suke yi wanda akwai cin zarafi da cin mutunci ga magabatan musulmi a ciki, amma kuma ba su yarda su wayar kansu a wani wuri inda za su yi su kaɗai ba, dole sai sun shigo a cikin mu sai su yi amfani da namu masallatai. Wannan suke nukta ta farko da ta tayar da rikici tsakanin wato musulmi da 'yan shi'a a Sokoto. A lokacin da suka fara bayyana zagin Sayyidina Muawiya a sarari a masallacin Bello, malaman sunna suka ce dole ne sai sun bar wannan masallacin, sai suka zaga wata wurin hukuma suka yaudari gwamnati da ci a wancan lokaci, suka ce mu musulmi ne masu son zaman lafiya, an ce za a hana mu 'yancin da tsarin mulki na ƙasa ya bamu, kuma mun ce a zauna da mu domin a faɗa mana kuskuren mu gyara, an ce ba za a zauna da mu ba. Gwamna ne wannan lokacin kira sarkin musulmi ce ka je ka zauna da su, sarkin musulmi ce ba ni buƙatar in zauna da su. Daga nan rikici ya fara. Mutanen birnin Sokoto suka ce to in dai shehu da Bello ba 'yan shi'a ba ne, to lallai ko 'yan shi'a ba za su tashi wa'azi a masallaci ɗaya da Bello ba. To daga nan ne fa muwajaha ta fara. Suka fito muzahara aka jefe su. Daga jifa da duwatsu sai abu ya rikice har suka kashe wani yaro karami. Daga nan aka fara ɗaukar fansa, aka kashe mutum 10 sa wani abu a cikin su. Daga nan suka mai da martani, a haka da in taƙaice muku labarin sai da aka je aka kokkone gidajensu, aka kakkashe wasu daga cikin su, aka kore su daga garin, ya kasance garin baya zaunuwa a gare su. Amma wa janyo su ne suka janyo saboda an ce ku je ku samu wuri na ku yi wa'azi, sun ce a'a sai dai a namun za su. To hanya mafi kyau ita ce mai amfani da hanyoyi wato na doka a kansu. A taron da muka yi Sokoto watannin baya mu da yace wani lauya barista Mansur Ibrahim ya gabatar mana da fefa ta yadda wato za mu iya tinkarar wannan aƙida ta hanyar doka, ta fuskar doka kuma mu gama da su. Abu na biyu shine amfani da wasa'ilul i'lam, kafafen yaɗa labarai na zamani. Wannan shine abin da shi ma Dr. Umar Muhammad Labdo jiya ya faɗa a fefansa cewa ya kamata a ce muna kyakkyawan istiglal ga wasa'ilul i'lam na wannan lokaci.
abinda ya karanta a cikin mu. Lokacin da muka fara buɗe website ma'asasat al-Baiti was Sahaba, muka buɗe ahlulbaiti.com. Wannan website kusan shine website na musulunci da farko da aka yi da harshen Hausa, kuma shine website na musulunci da farko a Najeriya. Amma yana tabbata muku bai kwana 60 ba sai da ka buɗe website daban-daban har guda 5 na Shi'a. Dukkan su a suna aiki 100% lafiya ne, kuma an buɗe wasu bayan haka. Amma a yayin da namu durƙushe saboda ni, saboda karancin masu aiki, karancin inkanat, karancin ba da lokaci ga abubuwa da sauransu. Duk da yake insha Allah ta'ala nan da ɗan lokaci kaɗan akwai hikka ta musamman tsakanin mu da ƴan uwa su Malam Ibrahim ɗaliban Jami'ar Musulunci ta Madina, saboda faraga ta lokaci da suke da shi da ƙarfi na intanet ta kanta. Sanin mu ne gaba ɗaya nan sai ka zauna kana so kai uploading littafi mai shafi 200 kai awa 6 kana yi da ba. A lokacin da littafi mai shafi 5,000 a cikin second za ka yi uploading din shi a Saudiya. To insha Allah ta'ala za su taimaka mana wajen sake farfado da wannan website, amma ya kamata a ce akwai wasu da dama da ake amfani da su ba wannan ba. Kuma zamani a yau ya ci gaba, ba internet kaɗai ba, wannan satellite abu ne mai yiwuwa ko a nan Najeriya da za mu tashi tsaye kila mu samar da wata tasha wanda ya ke wannan aiki da harshen Hausa. Sanin mu ne cewa sama da mutum miliyan 100 ke magana da harshen Hausa a duniya. To ba harshe ne da ya kamata a ce an yi wasa da shi ba, ya kamata a ce mun yi wannan. To ina fatar mu karanta, domin na ce duka zan karanta lokacin ba zai ba mu dama mu karanta alwasa'il din ga sunan guda 7. So daga ƙarshe na so a ce wannan takarda tun jiya aka bayar da ita domin a tattauna, amma alhamdulillah na tabbata da kasance ta a hannunku yanzu da dan wannan gabatarwar da dai insha Allah ta'ala za ku bayyanar da naqadi da ra'ayi daban-daban wanda ƙarshe za mu fito da hukka muwahhada wanda dukkan mu za mu yi aiki a kanta bisa ga shawarwarin da za ku bayar a yanzu, kuma a ƙarƙashin tafiya guda ɗaya da aiki iri ɗaya da ta'awun da taimakon juna a tsakaninmu. Allah ya mana dace. wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan gajeriyar kaifa da ka kaddamar wadda ta kunshi muhimman fa'idoji kwarai da gaske, kuma da wannan bayani ina kyautar tsammani yan uwa sun fahimci manufa, kuma da yardar Allah kafin mu tashi nan za a fito abubuwan da ya kamata a fito da kuma hanyoyin da ya kamata mu bi cikin yardar Allah subhanahu wata'ala da cimma nasara a wannan ainihin abin nan gagarumin aiki da muka sanya gaba. Akwai dai dama na mudakhala ko sautiya ko kuma kitabiyya iqtirah ko kuma su'al da in Allah so ya da nan gaba kaɗan zamu abin nan. Bari in baiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kan in da tafi gurin dan uwa Malam Umar Garba ina nan kwale tafadal masuran majura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko ina gode wa 'yan uwa da suka gabatar da fefofin su jiya, sannan godiya ga Malam Mansur, Allah ya masa jagoranci abubuwan da ya gabatar. A gurguje practical aspect ne gaskiya ninawa, saboda haka minti 2 gaskiya za su yi kaɗan, a ƙara min ya kai 4. Na farko jihar Gombe cikin 'yan takarar gwamnati wanda ana tsammani shi zai ci zaɓe ba, wallahi manya-manyan 'yan shi'a su da suke da kashi da kuma ahli sunna ne da uwan mu. Wannan a bangaren shiga wajen manya kenan. Na uku misali na bawa mai minhajul karama wanda ibn Mutasir al-Hilli, Al-Husayn ibn Yusuf ibn Mutasir al-Hilli ya buga littafi minhajul karama ya dauka da kai wa shugaban kasa da su da fadawansa gaba ɗaya suka zama 'yan shi'a. Shekul Islam ya gama aiki a rusa
Shekul Islam daga baya ya rubuta Minhajus Sunna al-Nabawiyya mujalladi 4. to kai yanzu aikin da waɗannan suke zuwa su yi wajen shugabanni su ba su template su ba su littafai kai kana a karkashin gwamnatin baka taɓa ɗaukar littafi na kanar su aka ba gwamnan ka ba baka taɓa ɗauka aka ba ofishin ka ba baka taɓa ɗauka aka ba kwamishinan ka ba kuma kana nan wallahi dan kiya ne yakin sai yake kwamishinan ka wannan ka Allah ya saka malam Mansur na gaba suna aiki da template da littafai to subhanallah magana aiki da littafai ni 1997 an fara kawo min then I was guided sun ma ta dafu na da tijani sabawi har cikin secondary school din mu wanda farziya haka ƴan uwana ko ne wasu sun zama ƴan shi'a ina ga wani saurani yake cewa ya je wajen wani babban sarki a cikin Gombe sai yake ce masa 1965 shi kuma ake koro masa bambala daga Iran wani babban mutumi ne da Allah ku bambala ba da wannan president din na gaba bangaren aure suna yin kokarin su ga duk yadda za a yi babban gwamnati sun aurar masa da ƴan Sudan da gaban shi a practical aspect babban gwamnan Gombe yanzu yana auren ƴan shi'a mun samu labari na zama ɗan shi'a wallahi wannan haka take ba na gaba akwai wani gida a cikin Gombe babban gida ne ɗan gidan ya zama ɗan shi'a ya aure ɗan shi'a kuma ya aurar da ƴan shi'a na uku na ƙarshe ɗan Zaria musulci yana tare da shi a duki yana bugun kirji yana ga mana illan da ya muku irin da algar ta wuya aura tsari da algar ta wuya aura kun san kissa ta wannan bangaren suke yakin mu na gaba dan fi'a ba sa wala kanta kankanin yaro in yana musu aiki ko ne kan kanta fa sun san yana aiki za su da amma shi da kuɗi da kan aiki da jawo gaba mu kuma malamin su da ce duk a gare su muke aikin mu na gaba internet ta hanyar chatting da hanyar sending email da hanyar facebook na gaba suna da hukunci suna da kankantar da kai suna da zubar da mutuncin su a gaban mutum don su ci nasarar su na gaba suna aiki da intellectual wajen seminar kwanan nan a Gombe sa'ar Zaria ya je yayin seminar wasu manyan gwamnati wasu intellectual wanda duk an da su yan shi'a mu kuma muna masallaci muna tare a wam na gaba a gurguje suna shiga ƙauyuka su kama yan ƙauye a cikin gari so suke na masallaci da kuma Muhammad Ali Saud abin da yake faruwa ne abin da yake faruwa ne kuma mutane irin wannan suna nan masu ɗumbin yawa kuma ga jama'a suna da yawa yanzu abin da jama'a assalamu alaikum wannan zaman namu fa na musulunci ne kuma duk waɗanda suke nan masu wa'azi ne saboda haka idan an baiwa mutum damar ya yi magana a saurara ya magana wanda yake gudanar da tebur yana iya ba shi dama idan ya ga maganar tana da fa'ida ya ƙara musu wani abu amma ba kowa da kowa ya magana ba sa'ilin nan yana da kyau gaskiya a saurara a rika fahimtar abin da za a faɗi din ina fata a gane da Allah ina fatan mu nutsu bismillah akwai fara da tsamar amar mutala ya je baya duk wanda ke da aure muhimmanci zai ga an fara da wannan zaman lokacin sai kare ya rubuta ku ko sai a turo shi malamin da shi ne mala Abdullahi Ralidu amir na yana na kasa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to ni abin da nake son faɗi shine mafi yawan abin da ake faɗi suna da matukar muhimmanci ko ce duk abin da aka faɗa suna da muhimmanci amma watakila ne a matsayina na wanda ni ne wakilin ɗan boko a nan zan yi magana kan abin da na fahimta suke illar da suke yi wacce yawanci tunaninmu ba ta nan yake tafiya ba tabbas an faɗi wasu daga ciki da haka zan faɗi wanda ba su bane na farko mu fahimci cewa yan shi'a ɗin da ake magana sun kaso akalla kashi biyu a Najeriya akwai waɗanda suke tare da su zazzaki akwai waɗanda kuma suke ganin su zazzakin ba su shi'antu sosai ba don su sun yi karatu sun fi su yin karatun shi'anci kuma sun fi su tsari suna wanda suke tare da su Kale Zaria su Bashir Lawan da sauransu da haka yana da kyau mutum ya kalli wannan abun a haka kowanne da irin approach ɗin da suke bi wajen yaɗa da'awarsu abu na gaba shine hatta waɗannan su zazzaki da ba su da tsari yanzu sun koma sun canza salo ba salo irin na hayaniya suke amfani da shi ba da haka yanzu mu fahimci wannan babban abin da nake so na ƙara shine suna kame kafofin watsa labaru universities da sauransu wani hanyoyi suke bi hanyar da suke bi guda biyu ne duk abu mai muhimmanci kamar media ko university ko wani wuri da suke son kamewa wanda suka san a gaba zai musu amfani kamar lauyoyi da likitoci hanyoyin su guda biyu ne na farko suna kokarin shi'antar da waɗanda already suna da ƙwarewa a wannan filin ina fata an fahimci wannan ga wani shahararren lauya wanda suke gani idan ya zama ɗan shi'a zai musu aiki sai su shi'antar da shi
sannan kuma suna kokarin su yi la'akari da wani bangare ne babu da mutane sai su tura yaran su je su karanto. Wannan mu ma yana da kyau a ce muna yi. Media wanda suke amfani da ita, media kala za mu iya kafa ta kashi uku. Akwai abin da ake ce electronic media, akwai abin da ake ce print, sai kuma internet. Electronic media ko da ke internet shi ma electronic ne. Electronic media TV da radio. TV da radio yadda suke yi suna da hanyoyi kamar haka a radio da TV. Na farko suna kokarin su shaharantar da channels ɗinsu, kafofinsu ta hanyar nuna wa mutane dole ka tana da shi ka ga wani program mai muhimmanci a Press TV musamman na turanci. Press TV yawanci gidajen yan boko da manya in ka je zaka gani saboda ana tattauna matsaloli na rayuwa da siyasar duniya da sauransu don haka suna gani kuma suna fi'antuwa. Sannan suna biyan kuɗi a rediyo da TV don programs wanda yake kamar Gombe, Bauchi da sauransu ya san irin programs ɗin da suke yi wanda a Gombe kafin a samu wani program guda ɗaya wanda yake karantar da aƙida ta sunna sai da yan shi'a suka daɗe suna yin program ranar Juma'a karfe 7:30 program mai kyau wanda ni na ji manya kamar sarkin wani daga cikin sarakuna yana faɗi cewa shi baya ganin wani wanda yake bayani mai ma'ana irin wannan malami. Har gwamna ya yi wannan magana a gaban jama'a dangane da irin program ɗin su. Haka suna biya, sannan kuma suna ƙoƙarin kame ma'aikata na rediyo da TV ɗin don ya zanto lokutan da aka bayar na addinin musulunci a wannan gidan TV da rediyo ɗin programs ɗin su ake sawa ta hanyoyi daban-daban kuma suke yin wannan. Suna kai ziyara, misali kwanakin baya ina karantawa a jaridar Weekly Trust na ga sun kai ziyara a Rasulul Adam Foundation nasu. Wani abu muhimmi kenan shine suna kafa kungiyoyi masu zaman kansu NGOs. Sun kai ziyara da su Sale Zaria su Nura da manyan jigajigan shi a Najeriya sun kai ziyara Weekly Trust da sunan NGO suka yi bayanai dangane da abubuwansu da manufofin suka ce su baka zagin sabai da sauransu suka ba da littattafai masu yawa na aƙidunsu suka bari a wajen da ba ma'aikatansu su karanta. Na je da ina da alaka da su, na je ni Weekly Trust akwai wata bawar Allah wacce ta fi kowa tana cikin wanda suka fi kowa kishin addini ita ce Aisha Umar Yusuf. In kana karanta Albintu Diary a Weekly Trust ko kana karanta Another Dimension wani kolum da aka fara kashi da su wuce ita take tana cikin wanda suke da kishin musulunci. Na je gunta muna tattauna wasu abubuwa sai na duba kantanta na littattafai a ciki sai na ga littattafai guda 5 na rubuce-rubucen yan shi'a ne amma cikin 5 ɗin ɗaya na shi'a shine Islamic leadership na Mujtaba Musa Wilari. Hikimar da suke in sun za su baka littattafai guda 5 ɗaya yana magana kan siyasa, ɗaya kan tattalin arziki, ɗaya kan falsafa. Sai ka karanta ka ji daɗi ka yarda da mai rubutun gobe sai a baka littafin sa kan shi'a sai ka karanta shikenan sai ka shi'ance. Sun ba ta littattafai guda sun ga littattafai 5 muka gama magana na tafi ban ce mata komai ba daga baya akwai sakon da za ta tura min da direban ta washe gari sai na mata waya nace idan an zo kawo min sakon da Allah na ga wasu littattafai a kan tanki akwai wanda nake son aro tace wallahi na faɗi sunan sa Imam Ali da shi tace to bata gane shi ba sai dai wata kila tana ga cikin sabbin littattafan da ta samu ne wanda zazzaki ya turo mata dan mu san cewa duk inda suka ga mutum mai amfani in kana karanta cikin wanda suka fi kowa rubutu akan gwagwarmayar Danfodiyo da turanci shine Ibrahim Suleiman da ya rubuta Revolution in History. Mun je ofis ɗinsa yana rubutu a jaridar People's Daily ranar Asabar ta karanta mai ma'ana ne. Na je ofis ɗinsa akan text ɗinsa sai na ga littafin Imam al-Leadership. Duk da cewa na san shi insha Allah ba mutum ne da zai bada insha Allah don amma dai ya nuna mana cewa duk mai muhimmanci suna bin sa da da'awarsu. A university abin da suke wanda kuma akwai illa sosai shine suna da wata lecturorin jami'a a matsayin resource persons masu gabatar musu da lecture a programs ɗinsu wanda bai da alaƙa da shi'a. Misali kwanan nan sun yi lakcoci na tunawa da Danfodiyo annual Danfodiyo lecture da suke sun gaici Professor Dahiru Yahaya shahararren marubuci a professor tarihi a Bayero University Kano da suka zo sun duk lecturers na Gombe State University wanda ina cikin su an ba su takardar gayyata ya an gaishe na matsayin shugaban MSS na ƙasa to ni ka ga ba zan je ba saboda illan da ke ciki amma abin da ne shine ina da wayar Professor Dahiru Yahaya sai na masa waya nace ina yake na je na same shi a masauki muka gaita sai na ba shi littafin some questions that let the eyes to the truth asilatun qadar shabab sha'il haq na turanci wanda Dr. Birnin Kudu ya fasara na ba da wasu littattafai na hada na bashi sannan na abun nan mutane da yawa sun je saboda lacca ne kan Danfodiyo kuma kan abin da ya shafi siyasar duniya wanda kowace an boko yana bukata sannan suna raba littattafai wannan kan dai sanannen abu ne sannan kuma suna ba da scholarship suna kuma
ainihin shirya excursion da wasu abubuwa na nishaɗi da matasa za su zo, sannan kuma suna ƙoƙari yanzu daga cikin ajandar su doguwa ta samar da lecturers ɗan shi'a wadatattu masu yawa waɗanda su nasu ne suka je suka yi master suka yi PhD, gashi yanzu ana gina sabbin universities, suna da ajanda na tun da wuri ya zanto lecturers din mafi yawa nasu ne. Abu na ƙarshe wataƙila da zan faɗa shine in jawo hankalinmu dangane da Abuja. Ba mu san me yake faruwa a Abuja ba. Wallahi wainar da ake toyawa a Abuja ba ta da kyau. Duk mutumin da ya san matsalar da awa ya san a Abuja ahlus sunna muna da kalubala mai girman gaske. NNPC da an riga an yi nisa a rarake ta in ba mu sani ba. NDA an yi nisa a rarake ta in ba mu sani ba. Sojoji, 'yan sanda da yawa an riga an yi nisa a rarake su. Ba a magana 'yan siyasa, ba a maganan sarakuna. Akwai sarakunan da an tabbatar da cewa yanzu 'yan shi'a ne, kuma ta hanyar littafi alhamdulillah saboda alakar da muke da su a MSS da yawa daga cikin su muna dan ba su littattafai, amma ba mu da su da yawa. Abu na ƙarshen kashi shine samar da matsala ya babba kalubalen ita ce samar da littattafai da suka yi bayani kan aƙidar sunna na turanci, wanda ni ina ga idan za mu ware, idan mun samu kuɗi na yin da'awa mun ware miliyan 10 za mu yi da'awa da ita, to ina ga ya kamata a ce miliyan 7 zuwa 8 na sayan littattafan turanci ne. Sauran miliyan 2-3 kuma a samu wani malami da yake da fasaha da yake da rabo mai tsoka dangane da aƙidu da strategies ɗin shi'a ya dinga yin program a TV ya karanta littafin hikmatun min at-tarikh na Sheikh Usmanu da sauran littattafai da suke fahimtar da mutane dangane da tarihi tatacce na musulunci, sai a dinga biyan ne yana biya ana kawo minti 30 kawai a kowane sati kamar yadda mun fara a Gombe, wasu wurare kuma ya kamata a ce ana yi. Assalamu alaikum. Rabi Umar Musa Rijin Lemo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gabanin in shiga dan abin da nake so in faɗa, ina ganin tattaunawar da ya kamata ni a nan shine yadda za mu yi maganin waɗannan matsaloli din. Ma'ana ne ina ganin ba bi ta faɗo matsalolin ba, kowa yana tare da waɗannan matsaloli din. Dangane da takardar da malam Mansur ya gabatar, ya yi maganar muhimmancin yin aiki a dunkule, maimakon wannan yana yi a can wannan yana yi a can. Domin shawara ta ana akwai wakilai na jihohi, wasu ma kuma manya ne a jihohinsu. Me zai hana a wannan zama namu, tunda wannan kutta ta malam an zaman da aka yi a Sokoto ma an gabatar da ita, to me zai hana a wannan zama namu a ɗan tsinci wasu a wani ɗan ƙaramin kwamiti da za a miƙa masa wannan na wakilan kowane jihohi, a sanya lokaci da wuri daidai gwargwado yadda za a haɗu a tattauna a ci gaba da aiki kurin. Abu na biyu, a cikin wannan kuɗa ne ina ba da shawarar mashru'i na da'awa da tau'iya ya zama abu ɗaya, a iya fahimta ta kenan. Sannan mashru'i na tahsil wannan akwai shi sai dai kuma a ƙara buɗaɗa shi, shi ne abin da muka fi yawaita yi. Mashru'i na muwajaha ina ganin shi kuma salo za mu canza, muna yin shi amma zai da yawa kuma yana buƙatar canza salo. Sai abu na gaba, ita wannan kuɗa ne ina ba da shawarar daga irin wannan zama in an zo nan gaba ko da za a gabatar da ita a daina gabatar da ita a fili haka. Ni yana ganin ya kamata a zaɓi manya-manya daga cikin malamanmu, idan an zo sai a ware ko da daddare ko lokacin an koma a zauna a tattauna, don idan ya zama muna gabatar da ita kuma ita za mu yi wannan, to kamar mun riga mun fitar da abin da muke so mu yi, kuma su ma za su iya tunanin yadda za su yi muwajahar yadda za su yi kamar wannan tunani na ne dangane da abin da ya shafe ta. Abu na ƙarshe da zan faɗa muhimmi a cikin wannan hutta din, mafi matukar muhimmanci shine masu da'awa din. Kuma ana hakika ne ina ganin irin waɗannan taruka ba za su kai mana gaci yadda muke son masu da'awa zama akan wannan abu mai hadari ba. Jiya ko shekaran jiya da Tijjani ya faɗa cewa mafi yawancin su yan shi'a shubha ake karantar da su kullum, mu kuma karatun muke karanta, da haka kai ba lalle ka san shubha ba. Ni ina ganin yanzu kamata yi mu koma mu dinga yin daura mu kasafa wadda za a dau misali kurin a ware kwana biyu akan mutu a za'i kurin ko akan taqiya za'i kurin a karanta tazai da aka rubuta na nan da na waje. Ina ga zai fi muhimmanci fiye da irin wannan taron da muke ɗauko can sannan mu tashi da ciwo ba tare kuma da mun magance shi da ya kamata. Wallahu a'lam. Malamin da shi ne Malam Umar Muhammad Juma. Ina ganin idan za a aiki ya kamata a ɗauki target ga aikin nan da za a yi. Misali,
sadda duk Yahudawa ko masu yan Shi'a din za su gabatar da aiki suna da target inda suka son su kama wannan wuri da wannan wuri da wannan wuri. To ya kamata a Najeriya misali muna da irin Fatasko, muna da irin Guru, muna da irin Goranyo, muna da irin Zaria. Don haka ya kamata sai a ɗauki matakin da za a ɗauka inda za a shirya masu da'awa masu hujjoji waɗanda ke iya muƙabalar kowane irin wanda zai taso musu a dira irin waɗannan wuraren ko da wata 6 ne ko shekara a ga cewa irin wannan wurin da abun ya ƙarfafa an gama da wannan wuri kamin a tashi a je gaba. Wannan abubuwan idan muka ɗauke su muna sa target ga inda muka nuha insha Allah ta'ala zai taimaka mana bisa ga a ce ɗaiɗaiku ne kila ni da zan je wani gari in yi magana akan Shi'a kila ban da wasu hujjoji masu ƙarfi bisa ga a ce an haɗo da wannan wanda shi zai taimaka mana insha Allah ta'ala ta yanda za mu ci nasara mu cimma muradin abin da muka sa gaba. Wannan insha Allah ta'ala ina ganin idan muka yi shi za mu ƙara samun ci gaba ga abin da muka nufa. Sannan magana ta ƙarshe da zan faɗa insha Allah ta'ala shine ya kamata a matsayinmu na masu da'awa da Allah mu yi ƙoƙari mu zanka cika alƙawallan da muka ɗauka dangane da abin da muke gabatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ɗan uwa ya aiko cewar a cikin ƙoƙari da ake na yaɗa karatuttukan sunna ta hanyar saka su a fayafayan zamani CD da sauransu DVD sauransu yana magana cewa akwai wani shahararren gidan wani kamfani wanda yake watsa karatuttuka musamman na malaman sunna irin su marigayi malam Jafar Mahmud Adam da yawan malaman sunna. Wannan kamfani shine Studioware, amma ya ji rade radin ana ta yada cewar wannan gidan wannan kamfani na yan Shi'a ne. Shi ne ke cewa menene gaskiya wannan magana? Allah ya taimaka a wayar masa da kai akan wannan. Da aka kai tsaye ga dan uwa malam Mansur ba ma yana da tsokaci. Ba ni da wata cikakken masaniya game da wannan, amma irin wannan jita-jitar aka same ta bincikawa ake. Mun samu wannan game da Mina Habs saboda yawan tallace-tallace su a Almizan. Wani muka je muka bincika sai muka tarar da kansu yan kasuwa ne inda ba su da wata tsayar manufa, kuma wanda ya kawo masa talla shi suke tallata ba kuma inda suka ga za su samu ciniki ne suke zuwa. Haka za mu bincika insha Allah ta'ala. A wannan satin gaskiya mun tattauna da wani daga cikin fitattun malaman da'awa a Kano, kuma gaskiya gaya mini cewa tabbas akwai wasu da yawa sun kawo masa wannan complaint din. Amma ba sani ba ma Rabi Umar ko kana da wani abu akan wani gutun shike za a bincika insha Allah. Na gaba shine Malam Tafiyan Alkasim Surawa. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Na farko dai malam ya kuskure wurin sunan ne Safiyu Alkasim Surawa dan hannaye ta shididin ya umma agar. To na biyu kuma abin da nake so in jawo yan uwana akan shi ne galibi an tattauna akan matsalolin yadda shi a kai galaba akan har abin ta kai sama, to ta fi faro daga ƙasa ne. Yadda mu kuma hanyar da zamu yi magance irin wannan matsaloli dole sai mun faro daga ƙasa. Idan muka auna muka kalli matsalar yan uwa da ta gabata a nafi shekara 30 ko 40 da ya gabata, galibi abin da aka yi karanta da mutane dangane da rijal ba su fi waliyai ne ake musu magana, waliyai ake musu magana. Idan ka ji an magana Abubakar mai mace a Siddiq sai ka ji an ce Garba, in an magana Umar sai a ce, in an magana Ali sai a ce Zaki ko Gadanga, an magana Usman za a ga tabarruka ne li Usman bin Affan ba Usman bin Fodio ba Usman bin Affan ba. Galibi a ran ba san fasa habbai ba, galibi ba san sahabbai ba, saboda haka su mutanen da su yi ba tafiya ba ta faɗa masa haka ba mu daraba ni shahada ni bada yana daga abin da za mu baka ni kana tafa mutanen sahabbai. Majalisu daban-daban da za a gabatar da wasu muhadarat za a ɗauki sahabiya ne ko wani bin wani ko sahabbai guda 2 ko 3 a sanar da jama'a manaqib nasu da fadala tasu da irin gudunmuwar da suka ba musulunci da kanku za ku da suna faɗa da shi a garurukansu saboda sun san darajar sahabban sun san mutuncinsu. Amma in za ku faɗa musu ta haka to za ku ɗauki cewa mu abin da muka zo ai mukiya ne na shi a kawai kamar yadda siyasa wannan fatin da wannan fatin take rike ba. Amma in suka saka da sahabbai to insha Allah wani lokacin da labari ya zo maka ka an fata ta samu ba su kashi a wani lungu. Sannan kuma na gaba malamin ya gaba shi ne Dr. Muhammad Alhaji Abubakar. Assalamu alaikum. Shin a gurguje babu lokaci
Ni wani abu ne na ga ya bani sha'awa a Maiduguri dangane da amfani da media. Da ke ban ji matsawa daga Saudiya ba tun bayan tohuwata kullum ba a sati sau da suke bayan sallar magariba in an zo ana labaru. Da kashen labarin kafin a karasa sai a dauka kamar minti 1-2 haka cikin labaru. A dauki ɗaya daga cikin sahabbai a farkar masa a farkar lalasa cikin labaran turanci za ba a kanu da fada sai a hausa a fada shi abin ya min sha'awa kullum duk sati ana wannan da ban san su ya suke wanda ba na ɗauka cewa su gidan talabijin su suka yi sha'awa wasu masu kishi suke tsara wannan abun shi sai daga bana gano cewa wata makaranta ce na wani malami da ke nauyin wannan abun kuma abin da zai baka sha'awa shi wannan malamin ba ahlus sunna bane duk da ba su goce amma ba ahlus sunna bane amma yau wannan tunanin a labaru bayan magariba lokacin da yake kowa da kowa yana gidansa kowa zai kalli labarai a sa in minti biyu zuwa uku farkar jama sahabi Aisha ko Maimuna ko Abu Huraira falalasta da irin hidimar da yawa musulunci to na ga kyakkyawar amfani da aka yi ga media sannan kuma sakon da nake so isar a nan kullum mun tashi mun tarkibi mu wajen yi wa yaƙi da wannan abin babu wanda muke hanga sai ahlus sunna sai mu kawai to ya kamata ku fahimci a cikin mutane akwai wadanda suke su ba sufaye ba suna da alkhairi to ya kamata mu jawo su a jiki ya kamata mu fara da tunanin mu ya kamata mu yi kawance da bangarorin daban-daban ko in ku misali yanzu shi ba su yi karfi a Najeriya ba sai da suka yi kawance ku ji bayan da malamin Mansur ne duk da cewa a Sokoto cewa su ware masallacin su ware suka ki sai sun shigo cikin namu haka yana da kyau irin wannan mutanen irin malamai da 'yan kasuwa da wasu nan da yawa a cikin mu kasancewar ba su kusa da mu sun ce su ahlus sunna ba kuna ganin su ba su da amfani to lokaci yayi gaskiya mu gyara wannan tunanin namu mu duba wadanda suke ba sa ya kan mu suna da alkhairi mu jawo su mu nuna musu hanyar alkhairi mu tsaro gaba ki daya mu yaki da wannan abin da yake dame mu gaba ki daya Allah ya samu dace dan uwan da shi ne malam Farad Abubakar Sokoto alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum wa rahmatullah ina da shawarwari kamar guda biyu na farko dai irin wannan taruka ake shiryawa gaskiya ana samun amfani kwarai da gaske muna fatan ubangiji Allah ya saka mu inda ke shirya wannan taruka da alheri babban abin da kamata a yi shine asfat na ahlus sunna ya kamata a ce suna ba da muhimmanci game da kowace mu'assasa a ce ta ɗauki mutum ɗaya ko biyu ko uku ba abin da suke karantar da su shine su yi tafi shi akan sani shi'a yanzu alhamdulillah muna da waɗanda suka san shi'a a Najeriya da yawa babbar da cikin shine Dr. Mansur amma an ka yayi gari idan aka ce su waɗannan manya suka jaye ina to ina za su ci gaba mun san cewa ahlus sunna kullu abin da aka karantar da mu shine hujja idan za ka magana ka hujja to wallahi alazim yanzu wannan abu ta ci cewa duk inda mutum ya je ya magana zaka ji an ce aya ko hadisi to kusan abin da wannan yake karkashin wannan shine su kuma shi a rana ta tura mutane irin wurin karatu idan suka je suka dawo yanzu mu wa mutane tarbiyyar cewa hujja yanzu da su kama kawo suna bada hujja mu ko ahli sunna idan ba a samu wasu ake plan din su da su ko babu hujja don haka ya kamata a ce masu sa sun yi to da wata hanya ta ɗaukar mutum biyu ko uku wato idan aka da irin wannan abubuwa buɗe mutum da ya koma gida wani aiki ɗaukar hankali shi kenan amma lokacin da ake an bar mutum biyu kullum ana kula da su a musu jaraba da sauransu wannan zai taimaka abu na ƙarfi da zan yi magana shine ana maganar media suna da rawa muhimmiya take takawa amma abin takaici na a Najeriya yau idan ka gina mai TV za ka ga channels sun kai guda 11 imanin channels da sauransu amma wani channel na ahli sunna Dr. Mansur yana da shirin da ke gaba ta wallahi shirin ya tafi a Sokoto shine bayanin sunna amma saboda ku abubuwan su haka yanzu an bari saboda mu kawai take ba ta mu shi ba don haka don Allah ya kamata a ce ba ta magana kai ba ya kamata a ce mun hito don su hanyoyi da mu kawo taimakon sunna assalamu alaikum wa rahmatullah haka ne gaba shi ne Allah maka Abdulsalam daga Kano assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh saboda amil na lokaci ni ma zan taƙaita akan abu daya irin wannan zama kusan ya fi kusanci da zaman tono matsaloli da kuma warware su tare da cewa duk sanda kai ilanin zaka tara jama'a irin wannan dole ka samu naka da waɗanda ba naka ba dan ba ma raba ɗaya biyu cewa a nan taron nan ba za ka rasa jami'ai na tsaro ba cikin farin kaya la'alla in yan shi'a ma sun ji za su iya halarta da haka ina ba da shawarar da dan uwa ma Rabi'i ya bayar ina ƙara ƙarfafa ta akan cewa idan akwai wasu masail sirriya tahqiqat ya kamata a rika ware musu lokaci
sannan kuma daga cikin abubuwan da 'yan shi'a suke cin nasara a kanmu wanda da yawa daga ciki ba ma tattaunakin irin wannan jawanin din shine wato akwai fabraka ilamiya. Za ka ga duk wanda zai tashi ya ce dan siyasa wane dan shi'a ne, dan boko wane dan shi'a ne, mai kuɗi wane dan shi'a ne, wanda kuma wallahi da yawa daga ciki ba haka bane. Fi'ilan wasu an yaƙe su ta hanyar kai musu littattafai da kuma yaɗa musu wasu labaran da basu inganta ba, amma in ka tarke su kuma san mecece shi abba wanda inda za ka ɗora su akan mizani na naƙadi za ga ba 'yan shi'a bane. To su da kansu 'yan shi'a suna yaɗa wannan magana domin ƙarshe in abin ya take zuwa ga su waɗannan mutanen at least za su ji ba su da wata kyama ta shi'a. Don haka shawarar da nake bayarwa a ƙarshe da Allah 'yan uwa idan mutum zai faɗi magana akan wani cewa wani ɗan shi'a ne, na farko dai ya faɗe ta da ciwon cewa wani ya zama ɗan shi'a da tunanin kuma ya za a yi a gyara ya dawo. Na biyu kuma kafin ka faɗi cewa wani ɗan shi'a ne ka tabbatar da an turke ka kana da dalili, kuma dalilin from reliable source. Kada ya zama to rumors ne kawai na ji wani ya faɗa wani ya faɗa. Wannan shine shawarar da zan bayar wallahu a'lam. Ko kuma kan magana da dan wala na Abubakar yayi magana. Mun kuma ganye ne da zamu ringa samun wanda kuka san ga kafin goyon ko kuma shi dan kiyaye ne wani ce ahlus sunna ne. A cikin wannan na farfadan da ita ba. Ko kuwa har yanzu shi ne Malam Ibrahim Adam Bismillah Bauchi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ikrahi zan kawo kamar yadda ake shirya irin waɗannan daurori, ni ina ganin yana da matukar muhimmanci a ƴan uwa ɗalibai da masu wa'azi da karantarwa suna da karancin gogewa da damuwa da sani na harkokin kafin abunan medias na wannan zamani, musamman na nufi electronics. So ina ganin da muhimmanci kamar yadda na san ake yi haka Saudi Arabia, wani lokaci za a ga an tara masu wa'azi ba wai daular addini za a ba su ba, wata kibra ce za a ba su ta rayuwa wacce za su iya wazzafar da ita akan hanyar da'awar su. Yanzu misali in malami ya kwarance akan hanyar internet, Facebook din nan in ya gara zai amfani da shi a lokacin faragarsa, lokacin da ya gaji da karatu baya sha'awar ko me sai amfani da shi. To yana da kina kira wa manyan malamanmu ko kuma mu a tsakaninmu ko wanda suka shiga wannan mu'tamar da cewa a yi tunani nan gaba a shirya wani mu'tamari ko wata daura wanda za ta koya wa mutane yaya ake wazzafar da wasa'irul ilam a harkar dawa, domin wannan shi ma mai takassufi ne. Ko da yanzu misali yanzu muna jin wasu daga cikin karatuka da muke ji a rediyo ko a talabijin, a bisa hakikanin su bai dace irin waɗannan yanzu aka kasa ba, a irin wanda yake bani ya yi wallazi na amanu ya ko da mun kai imani wa amilin salihati mun kai aiki mai kyau ula ya ga hudun nan irin haka, wannan ba za a ga muke cewa ba. To ya kamata mu sani wani irin sifa na ya dace da ilam, ya kamata a tauzihin sa wani irin asali da ka dauka. Ina kira wa malam daga izala da kuma malam da markazinsa da sauran masu maratizm a kasa da cewar Allah a tunanin irin wannan a gaiwato ƴan uwa mutakasifun a ba wa ƴan uwa kibra. Assalamu alaikum. Malam Ahmad Tijani Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni kusan malamai da ɗalibai na ilimi sun faɗi illolin shi'a a ƙasar nan iyakaci kusan abu ɗaya ne ban ji an taɓo shi ko kuma an taɓo na tashi ne, shi ne ta yadda suke mamaye al'umma iyaye da yaransu waɗanda suke yara masu tasowa manyan gobe ana dasa musu munanan aƙidu, shi ne hanyar makarantun Islamiyya. Waɗannan mutane suna son kafa makarantun Islamiyya a birane da ƙauyuka, suna ɗaukar yara da yawa na iyayen da su ba su san ma menene shi'a ba, suna ta shi'antar da su, suna kafa musu munanan aƙidu waɗanda idan suka taso a haka sai an kai ruwa rana kafin a warware musu wannan aƙida. Sannan su kuma iyayen suna goyon bayan wannan aƙida da take da'awa akan wannan. Saboda haka dole ne mu sa ido mu ga cewa waɗanne hanyoyi za mu bi mu ga mun magance wannan matsala. Bayan wannan kuma na ji daɗi da daraktan da'awa na ƙasa baki ɗaya, kuma insha Allah ina kyautata zaton a yanzu ɗin nan bayan sun tashi ko kuma wani lokaci za su zauna mitin su ɗau mataki a matsayin ƙungiyar idaratul gida wai kamata sunna ta ƙasa akan kiraye-kirayen da malamai suka yi wanda dama an daɗe ana yi da kuma ɗalibai akan lallai a samar da wata tasha
bahaushiyar tasha ta Hausa wacce za ta rike kira akan sunna a fadin kasar nan, wannan ma ta talabijin ce ko kuma ta radio ce, domin kiran izala mafi yawa duk da Hausa aka jawo al'umma da wa'azi a kasar nan har ma wasu kasashen Afirka, wanda an samu ƙarin wayewa ne ta hanyar turanci da larabci. Saboda haka muna fatan malam su yi kokari da Allah a kama mana tasha domin a jawo hankalin jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Abdullahi Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saboda kauce ma maimai, ni kira na zuwa ga kungiya ne saboda wannan matsaloli da aka tattauna. So ina son kungiya ta sani cewa Allah madaukakin sarki na da sunna ta rayuwa wadda da kafiri da musulmi da dan bid'a duk wanda ya rike ta zai iya kai magaci. So ya kamata kungiya ta rike wannan sunna ta yi bincike akan ta. Daga cikin wannan sunna din akwai at-tasalluh bi salahil adu. Dole mu ɗauki irin makamin maki. Daga cikin abubuwan da muke da sakaci a kansu akwai sakaci a kan asfatul ilmiya. Kungiya ba ta da wata mu'assasa mai ƙarfin gaske wanda yake akwai mataki na sanawiya da ma'ahid wanda ake diplomomi har zuwa jami'a wanda suka wadaci mutanen al'umman ƙasar nan, wanda za su shigar da a cikin nata ne wanda ke matsalubatin ta ne ba na ƙa'idar ƙasa ba, wacce za su shigar da da'awa ta yin ingantacciyar da'awa da kuma abin da ya shafi sanin tarihi ingantacce da kuma nakadin tarihi. Sannan kuma a ƙarshe uwar ƙungiya tana da sakaci wajen kulawa da matasanta ɗaliban ilimi, ba kamar wanda suke fita waje da ma na cikin gida. Muna da ɗalibai zakakurai, amma za a ga shugaban izalin su ma na ƙaramin hukumar su ko waya ma bai buga musu, ba wata alaƙa tsakanin su da shi. Da haka zai sha wahalar sa ya dawo gida, da haka shi ma zai zama mustaqil, yana zama independent ne, yana zama kanshi ne, ba wani abu da sai kafa kungiyar shi da jama'a su tafi harkarsa. To yana fatan ko kungiya za su kula da matasanta masu ilimi, ɗaliban ilimi na cikin gida da waje, don za su taimaka mata da gudunmawa sosai wajen bincike akan abin da shafi faɗa da harkar shi'a da kuma kaiwa ga nasara. Assalamu alaikum. Waɗannan bayani na shi sun yi kyau kwarai da gaske. Kuma muna fatan da yardar Allah subhanahu wa ta'ala su iyaye da kuma shugabanni sun ji kuma in Allah ya san zamu kokarin yadda za a ɗauki mataki. Kuma ina son ba shi albishir cewa in Allah ya so an samu canji game da ire-iren waɗannan abubuwa din. Da yardar Allah subhanahu wa ta'ala nan gaba kaɗan za a canza, kuma don su ne ma za su yi jagora. Sai da yardar Allah ya yi ne za su kuma insha Allah. Sai mai rubuta in Allah so. Na kuma musbaha Abu Govt Niger in yana kusa to. Bismillah, waɗanda nake son ɗan faɗakar da su ne ɗaliban jami'a waɗanda suke karatu a halin yanzu. Daga cikin hanyoyi da 'yan shi'a ke ƙoƙarin yaɗa aƙidarsu shi ne suna amfani da lokacin aikin hajji da umra, wanda a daidai wannan lokacin sukan kwashi mutanenmu su gayyace su shirya masu liyafa a masaukansu a nan Madina, wanda bayan sun gama shirya masu liyafa za a kwaso littattafan shi'a a basu, wanda idan suka dawo gida su zo su karanta su zama 'yan shi'a. Wannan a lokacin da nake can makaranta yana faruwa sosai, amma dabaran da nake wani malamin ya taimaka mini a can, yace in rika ji ina zama a gurin nan nasu da suke shirya ma mutanen mu liyafa, da zarar mutanen mu sun fito sai in yi dabarar kwace littafan nan a hannunsu in kai ma wancan malamin, shi kuma ya aika da shi inda ya kamata. Don haka daga cikin hanyoyi da za mu bi shi ne mu san guraren nan nasu, muna bi muna kuma la'akari da mutanen mu da suka zo aikin umra ko aikin hajji domin mu cece su daga waɗannan aƙidu na banzaɗin. Allah ya sa mu dace. To ai ne ga shi ne Malam Abdullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kusan duk abinda yake cikin tunani na so in faɗa kamar yadda malamin na an faɗa, amma wasu fitorin sun zo min. Daga cikinsu abu ne da sananne da kowa musulmi musamman da'ira to ya yi tasalluhi da wasu al'amura kamar haka. Na farkon su tsarkin niyya, ya zama na ainihin mutum Allah yake nufi. Na biyun su as-sabr wal musabara, kamar yadda malam Mansur
yake muke gani wato juriya ba tare da iyakance wani lokaci musiba za ta zo ba. Na ukun su kyakkyawan hali, kyakkyawar mu'amala. Wallahi mafi rabin abin da 'yan shi'a suke da shi ne mu'amala mai kyau. Mu'amala mai kyau a ɗauko maimakon a jefe ka da tsakowa a ɗauko curin fura da nono a baka. Kuma malam Salihu Allah masa takaiya ya faɗi irin ciwon da ake da shi a wannan ƙasar kowa ya sani. Na hudu a tasattur ga abin da yake bukatar suturtawa. Duk wata hudda da take bukatar sirrantawa da tanfizinta to alharbu khud'a fi sabilillah. Da yawa wani al'amarin namu ahlus sunna muna yi kamar yanzu nan, amma kafin ka je garin da kake an kai ai abu kaza kake abu kaza ake so haka ne ba haka bane. Sannan malam Yaqub Musa da makamantansu Allah muku sakayya, ku jawo hankalin masu kuɗi kamar yadda ya gabata ga 'yan uwa a kafa ainihin kafafai na musamman rediyo, saboda shi mutane a wani suka fi saurare. Mun fahimta ko kusan in takaita abin da zan faɗa nan, Allah ya sa mu amfana. Na gaba shi da malam Musa Butu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga Yola nake. Abinda nake son magana a kai shine kusan duk wani janibi da za a yi magana akan yakansu ko hanyar da za a fito musu to an yi shi. Amma wani abu ɗaya da nake lura da cikin jiya akan shi da'i ɗin matsayinsa shi da kansa akan ransa shi da kansa. Idan muka duba wannan hall duk masu ilimin shi'a na Najeriya wannan hall zai ɗauke su ba za su fita ba. Wajen ilimi in muka yi tambaya a ilimi ahlus sunna sun fi su, ba kuwa sun fi su. Aqida ta tsaciya a cikin suke kallon kayan su, amma nasu ne suke cewa inna hadithana tasma'u bihi qulub man arafa fazaduhu wa man ankara fazaruhu. Zuciya hakkin hadisi ne su da kansu ba suka ce wanda ya sani ku ƙara masa, wanda ya ku bar shi. Wannan shi ne suke sallah, abinda su da kansu a koyi ake kallon shi, abinda kansu sai an leƙa ba malami kusa ba ya gani sai a fitar da shi, wanda za a koyarwa da wayo nasa alƙur'ani ne da hadisi a fili. To ta yaya suke ba da tsoro? Me ya faru? Shine abin tambaya. Me ya faru? Wanda ka fi shi dukiya, ka fi shi wato jama'a sun yarda da kai, abinka ya fi naka hujjoji. Me ya faru? Shine sadaukarwa. Wannan sadaukarwa wanda kake so ka yaƙa dole ka zame kana da sadaukarwa irin nashi. Don mantawa zan ba da misalai guda biyu da wasu mutane a wurinmu. Akwai wani abin da zai ci faya tashi an yi ɗan kemi haka, idan ana sai da abu naira 50 su 45 suke siyarwa. Ya kai ga mutum zai hau a caɓa ya je sai kayan nan, ko da kuɗin zai ciki ta kan a caɓan za ta tashi musu a farashin, amma ya samu sauƙi. Ya kai ga ana zagin malami yana da girman kai, sai wani ya taso daga angon ya je saya, da yaje zai sai abu sai ya faɗi, sai saurayi ya ɗauka sai ya miƙa masa, sai ka kai a wurin shi bai da girman kai. Ka gani. Na biyu shine wannan al'insan ɗin da aka gina ta asibiti ɗin, akwai mutumin da yana aiki a kuti, nasu ya bari ya zo zauna a wurin, abin da zai ci da ƙyar haka yake rayuwa a asibiti. Lokacin da aka tashi faɗan numan aka yi amfani da wannan dama, 'yan ƙungiyoyin agaji suka je da nasu, 'yan agaji ne nasu ne su kutume zai zauna a wurin. Suka yi amfani da wannan asibiti suka ɗauki wato allurai da farko kan kowane ɗan agaji wani abu aka zagaye mutane baki ɗaya da allurai. Sannan su suka ɗibi wani kuɗi a cikin nasu. Kuma bayan sallar asuba ina nasiha, wani ya shigo masallaci ya ce 'yan uwan musulmi suna cikin wani hali. Bayan sallar asuba masallatai da dama ya magana, sai ga mana su ne farko suka yi masallatai suka faɗa tun bayan sallar asuba. Wani da ya bar anguwan mutum wanda ya sai bayan kwana uku ya dawo gida, yana asibiti bai dawo gida ba. To wannan sadaukarwar shi ake bukata. Wani yana cikin talauci da na san shi kaya yana fara samun wadata, kun san me na fara gani? Sai na ga akwatuna duniya da wani buɗe shi ganguna ne su. Abin da ya fara yin shi ne wani su odan ganguna. Abin da zai ci da kira mu yana fara samun ganguna yake. Idan ahli sunna ba su da irin wannan sadaukarwan
bayan da za ka yaƙi wannan ka ji komai, ka ji hujja, ka ji ilimi, ka ji malaman su duk Najeriya ba za a tara masu ilimi da suka kai yawan wannan ba. A yola ni ban san ɗan shi'a mai ilimi isasshe ba, ban sani ba. Sai dai a kwatanta da irin ustazan na ilimin su, amma ba malami tsayayye mai ilimi da na sani. Na biyu, akwai wanda muke tare da su abuwa da yana ruƙiya. Abin da yake faruwa shi ne idan ka je da muna ruƙiya tare da shi sai na ɗan janye daga baya. In ka je za ka samu mata sun kai 40, in za a yi shekara ba zai tambaye su ko naira ɗaya ba. Ya kai ga cewa idan ana zagi shi yana zuwa sai a yi shiru. Shashiyarsa tana ƙara aƙida. To sai ahli sunna sun samu wannan sadaukar wanda dukiyarsu karkace ba zai yi ba sai ka irin na sahabbai. Ka mota mai kyau, riga mai kyau, kaya mai kyau, ka mu kai addini aiki, to su za su yi wa addini aiki ba wannan kaya, ba zai yi ba sai ka da irin su. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To lokaci ya fara tsalawa. Yanzu ba sai wa muna da ragowar wanda suka rage sun kai mutum za su kai 5. Ba sai wa malam guda nawa zai za a wannan. Akwai mutanen da suke da nisa irin su Yola su har abin nan ina ne Fatakot Lego? To kuma to za mu ga mutum 3 kun yadda saura daga mutum 3 nan sai su yi hakuri da Allah domin za mu koma gashi Dr. Mansur akwai bayanan da zai yi kafin abin nan mu rufe kuma kun san akwai sauran abubuwan da suka rage don haka sai a yi hakuri duk wanda bai samu dama yin magana ba sauran sun wakilce shi. Bismillah. Ko shugaban majalisar malamai na Abuja, Malam Alkasim Abdurrashid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kada wani dan uwa ya yi magana akan Abuja cewa ya kamata a kungiya ta ahlus sunna ta ƙasa ta sa ido akan Abuja. To gaskiya wannan magana ta dan so samun zuciya da yawan ku wanda kuke jahohi in aka ce Abuja kuna ganin muna cikin arziki, muna cikin komai da komai. To yanzu na ce maka Abuja babu da motar da ako guda da sai kai mamaki. Ba mai taimaka mana da komai. An bar mu cikin ainihin wahala. Don haka su yan shi'a kan kansu da suka ga ba mu da komai a matsayina na wanda nake jagorancin majalisar malamai sai da suka sami na gida don su kashe ni. Yanzu haka akwai taban su a tare da ni aka kai maganan kotu suka ɗauki lauyoyi 2 mu ba lauya ko guda ɗaya ba wanda ya zo gida na tambaye ne ke faruwa haka shari'a ta watse suka zo suna mana dariya a yanzu sun ci gaba su suke da ƙarfi su suke da komai mu mun watse don haka ba Abuja kaɗai ba dole sai mun tsaya kowane malami in aka taba shi a mana duk gaba ɗaya shi'a suna samun galaba akan mu suka wulakantar da mutum ɗaya mu shi kenan sai mu dare mu watse mu bar shi to wannan ya kamata mu canza lallai ne ahlus sunna duk gaba ɗaya su sanya ido akan Abuja ku kawo mana dauki. Abu na biyu wato yan shi'a da yan ɗariku suna cin mu da yaƙi ta hanyar waƙoƙi yanzu kusan duk kowace mota ka duba kowane shaf ka duba zaka ji waƙoƙin yan shi'a da waƙoƙin yan ɗariku wa'ansu da yawa maza da mata sun tafi sun zama yan shi'a ta kan waƙoƙi to yana da kyau mu ma bangaren ahlus sunna ta bangaren da muka san waƙoƙin ba haramun bane kamar mun san akwai mawaka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda idan aka zagi annabi ko aka zagi Qur'ani ko aka yi musulunci fatanci da waka to su kuma sai su zo su kare musulunci kitabu wa sunna da wakar su don haka dole ne ahlus sunna su tanaji mawaka. Sannan abu na uku yawa su tanaji mawaka amma na sunna ko ba su da rabbi to na biyu na uku wato su ne a tsarara na uku shi ne ta ba san watsa labarai kamar da aka ambata gaskiya an bar ahalus sunna ba yanzu kun ga yan fina-finan nan su ma kan kansu suna yakan ahalus sunna da matansu da iyalansu a cikin gidaje yanzu an waye gani yan fina-fina wasu kwanan nan suka fara suna da channel wajen 8 wanda 24 hours suke gabatar da shirye-shiryen su kuma iyalanmu muna zaune kana liman iyalanka suna kamawa duka sun kwashe ƴaƴan na'ibi sun kwashe ƴaƴan liman sun kwashe ƴaƴan mai wa'azi to sannan kiristoci a ƙasar nan suna da channel wajen 10
wanda yake duk inda ka kama 24 hours a ce ahlus sunna a ƙasar nan channel guda ɗaya ta gagare su. Don haka wannan babban abin kunya ne, babban kalubale ne akan mu, dole ne a tsaya tabbatar da an samu channel inda channel guda ɗaya rana guda suka yada sharrin su wanda suka shekaru suna yadawa, ana zuwa aka gabatar da shiri na lokaci guda za a watsa duk abin da suka baza na shekaru da yawa. Kuma na ƙarshe ga Allah yanzu matsalar da muke fama da shi yanzu ga CD na da na kawo, wannan CD zai tasiri akan abin da ya shafi zaben nan mai zuwa, domin da muka yi shi duk inda aka tafi sai ka ji mutane sun ce haka abin yake, to wallahi ba za mu zaɓi Goodluck ba. Da yawa abin da ke faruwa kenan, amma mutane sun ƙare abin ba tallafawa, za ka limamai a wahalce, a yunwace, a koɗe, a tsiyace, ba wani wanda zai iya da'awa saboda yunwa. In wani ya taso da wani abu wanda zai amfani jama'a ba za a tallafa don abin ya tafi, gani aka yi an taimake ne aiki zai ji daɗi. Dole sai mun zai wannan hasada, wannan CD kuma ba waje ina neman kuɗi ba, gaskiya in so samu ne duka kowane wakili na jiha ya mallaki wannan CD ta yi da shi, na tabbata zai yi fa'ida fiye da yadda ake nufi. Allah taimake ku. A CD sunan shi ta canza shine sako zuwa ga gwamnonin Arewa, sako zuwa ga gwamnonin Arewa ne lecture. Okay, araba mu sa ai magana. Na gaba shi Malam Adam Ibrahim Ishaq daga Jos. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. Ni abu ɗaya ne bi iznillahi ta'ala zan faɗa ko biyu cikin dimbin abin da nake da su, amma na ga jama'a da yawa sun yi bayani akai. Abu na farko shine akwai amfani da 'yan shi'a suke yi da malaman makarantun allo. Malaman makarantun allo zai wuya a garinka ka rasa a cikin malamai 100 ka rasa 60 wanda ba 'yan shi'a ba kuma a ɓoye. Suna karantar da yara karatun allo amma kuma suna cusa musu aƙida na shi'a din wanda nan gaba za ta amfani 'yan shi'an baki ɗaya. Domin tunani akan wannan sosai. Abu na biyu kuma akwai, ya kamata shawara zan ba shugabanninmu a yi wani littafi na musamman wanda zai zama manhaji ne a makarantu namu na ahlus sunna, tun daga ibtida'iyya har idadi da kuma sanawiyya har abin da ya fi nan, ya zama littafi ne musamman ake yin shi akan 'yan shi'a, musan hatsarinsu da kuma difa'i akan hatsarin nasu da zamu kuma abin nan insha Allah. Wannan shine abin da nake da shi bi iznillahi ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Sai da Muhammad Al-Hassan Dallami. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwan mu shugabanni da sauran mahalarta, ni shawara ta shine ahli sunna sun yi kokari wajen faɗakar da mutane dukkanin abin da za a yi a nemi hujja. To fa ku sani cewa maganar cewa sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an shine wanda ake wasiki da shi da dukkanin sauran shi'o'i da suke kawo suna kawo hadisi ne. Yanzu faɗan da ya kamata ahli sunna su ko dagewa da ya kamata a shine a fahimtar da mutane a ta rubuce akan cewa fa hadisi fa akwai hadisi ingantacce akwai wanda bai inganta ba. In dai aka ba wannan kofa akan hujja kai, to fa hakan da hujjar za a ci ɗaya mana mutanen mu. Wannan shi ne. Sannan abu na biyu, yana da kyau a siffanta mutum da siffarsa, kamar yadda ya faɗa a cewa shi a ɗin nan makiya ne ga iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai hana yanzu sunan su kowa makiya ahlul bait? Saboda mutumin da zai ahlul bait ce mutum hudu yake so, ba ya san dukkanin rabar makin ahlul bait ne, sai a kira shi da sunan shi makin ahlul bait, ko da a cikin karatuttuka ya zama to mutane su san cewa su wane ne su, menene kuma a cikin zuciyarsu. Wannan shine ni da ba za ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da wani magana akan tsokacin game da jaridu na ahlus sunna wal jama'a. Yana cewa akwai jaridu duk da ana kokari kasancewar an fara samar da irin waɗannan, amma sai na ganin cewa bai kamata a tararraba su kaji can ba, kamar yadda ya tsoka cewar suka bayan cewa suna da zamanin jarida guda ɗaya ta al-mizan, wanda wannan ya ba ta ƙarfi tana ta ci gaba da sauransu. Za ka yana da shawara a ƙara kallon wannan abin, kuma sai ka ci gaba da jarida a tasbik duk da muhimmancinta da wannan sauran ya kamata ya kasance a sanya da za a iya kafa waɗannan jaridu ko kuma a ƙoƙarin samar da ta hanyar jarida guda ɗaya. Allah ce maka mana gaba da. Sai kuma malam wani dan uwa na magana cewa ya kamata bai kamata a bar bangaren secondary schools ba. Yawanci za ga yan uwa an bar wannan bangaren, mun bar su yan uwa wasu da suke gabatar da ma'ana suke shiga wannan sanar karantarwa da makamantar irin wannan abubuwa.
da kuma muhimmancin karantar da yara a kidar ahlus sunna wal jama'a tun suna ƴan yara ƙanana sai wannan su ne na kusan mubadala ta ƙarfi su ne mawaƙin Muhammad Musa Radda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا ني magana ne a takaice insha Allah akan rawar da yan shi'a ke takawa a makarantun gaba da sakandare musamman colleges of education da kuma polytechnics. Ina son in jawo hankalin shugabanninmu a musamman shugaban da'awa na jiha Malam Yaqub Musa Hassan na ƙasa. Malam wajibi ne ku shirya wata faɗakarwa a takaice ga malamai ahalus sunna masu yin lecturing a wa'annan makarantu colleges of education da polytechnics. Abin da yake faruwa a cikin irin waɗannan makarantu malamai ahalus sunna masu koyarwa a cikin su waɗannan makarantu suna kyamar hikin wahili su suna aiki a cikin makarantu, yayin da a cikin wannan lokacin kuma yan shi'a suke ɗaukar matakan duk da ya kamata su ɗauka. Ina magana yan shi'a masu lecturing waɗanda suke lecturers ne a colleges of education da polytechnics suna ɗaukar mataki na jawo ɗalibai kusa da su da buɗe ofisoshinsu su zama babu wani sha'anaki da mai da kansu abokan ɗalibai don su jawo hankalin ɗalibai tare da ba su duk gudunmuwar da ya kamata su ba su don gabatar da abin da suke son su gabatar da ɗalibai. Amma a daidai wannan lokacin malam wallahi lakcarorinmu da ke cikin irin waɗannan makarantun waɗanda suke tare da su muke sallah ahlus sunna ne mafi yawansu wallahi suna rufe ƙofofinsu suna ba ɗalibai ahlus sunna baya, suna gwada ba su ma da sha'awar su fito hili irin wadda wasu malamai suke yi jangace su nuna cewa babu ruwan siyasa da addini, siyasa daban addini daban, yayin da kiristoci sun ɗauki siyasa sun haɗa da addini. Wallahi da yawa lakcarorinmu a cikin waɗannan makarantun suna gwada babu ruwan sunna da lakcari, babu ruwan sunna da koyarwa, babu ruwan lakcara da ɗalibi ta huskar mu'amala wanda ta shafi addini sai dai seniority da zane ido da sakin labule da ba ruwana da kai sai dai mu haɗa ka kaita. Wallahi wannan ba ɗabi'ar lakcarori ba ne ahli sunna a cikin irin waɗannan makarantun. Malam aikin ku ne ku tsaya ku bi lakcarorin nan ku yi da kiran su kuna zaunawa kuna ganawa da su da binciko wani irin aiki suke musulna a cikin waɗannan makarantun. Gaskiya muna da sirrin irin waɗannan abubuwan dutsen ma nake malam cikin college of education ita kai college of education dutsen ma wallahi malam wallahi yan shi'a sun samu gindin zama kuma shugaban makarantai ahlus sunna ne. Amma abin da akwai yan shi'a ciki janjanki ba na san yan shi'a bane wallahi da san yan shi'a ma bane ba. Saboda haka wallahi malam sai kun tashi kun yi aiki ku za ku irin waɗannan malaman da ke ciki ko da na cire ciki ku za ku ku koya musu yadda za su yi sunna aiki. Assalamu alaikum. Akwai wani ya da wasu ɗan motoci Muhammad Awal Jibril daga Kaduna, malam ya ce a bashi dama. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقدر تبتغى ga Allah subhanahu wataala wanda ya bamu ikon kasancewa a wannan majalisi mai albarka kuma tun jiya ake ta gabatar da ainihin wato fadakarwa har zuwa yau. Dukkan malaman da suka gabatar da fadakarwa nan Allah ya saka musu da alheri. Muna fata Allah ya sa mu yi amfani da kuma kyakkyawan aiki da abubuwan da muka ji daga gare su. Yanzu yake wani malami ya dan bayani a nan wanda ya tsaya cewa ya kamata akwai a samu wasu baitoci da za a dinga mai da raddi ko kuma wanda za a dinga faɗakar da al'umma yanda da'awa za ta ainihin shi gaba kamar yadda ya kamata. To ko da yake wasu baitoci ne na fara rubuta amma bari in taɓa gani zuwa da aka tsaya. Amshin shi ne mu da yaban manzon Allah sai ni ba za mu fasa ba. Ya Allah kai tsira bisa Muhammadu manzanka shi ya zo da addini babba.
akwai maganganu mun ji an da faɗa don mun jijji wai ba mu san manzon Allah sun ce suna nan sun ga mun taka ƙur'ani dabba wannan batu ba haka ne ba sun ce waliyai mun zage har iyaye mun zage ba mu ɗau salati komai ba waliyai Allah ya san su ƙur'ani Allah ya saukar mun roƙi Allah ya tsira bisa Muhammadu manzanmu shi ya zo da addini babba akwai bid'o'i mun ƙinsu su taron suna akwai sadaka ta har da 40 da shekara kuma ta dawo akwai wata ita fidda'u wannan fa ba sunna ne ba maulidi bid'a ce sosai to ina ganin da kuka ta nan akwai gano tsara ku gaba akwai malam Mansur da kuma Mansur da kuma gare shi saboda ya ma daura game da dukkan abubuwan sa ga wannan da su rawan ne insha Allah mu ga to alhamdulillah rabbil alamin yan uwa muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala bisa ga wannan haduwa da jin waɗannan bayanan masu tasiri ga zukata. Na yi farin ciki yadda aka faɗaɗa wannan tattaunawa yadda ni ne nufi da ita. Makasudin takardar da na gabatar shine tayar da mu daga aiki na individual na afrad zuwa aiki na mu'assasa. Wato mu tashi daga aiki a ɗaiɗaiku mu haɗu mu yi aiki a tare. Sannan mu tashi daga aiki mara tsari zuwa ga aiki wanda yana da tsari. Wannan fatawat da na kawo da na ambata su ne waɗanda muka aiki da su lokacin da muka kafa cibiyar ahlul bait da sahabbai domin irin wannan aiki. Muradin mu ne cewa a samar da wasu ƙungiyoyi irin ta a ko'ina a Najeriya. Ƙungiyoyi irin jama'atin zalatu gida wa kamatu sunna su samar da wani kwamiti ko wata cibiya ko wani directorate ko wata ma'aikata mai zaman kanta wadda aikin ta kawai shi ne wannan. To ita ce ake fata ma wannan tsari wanda muka so a tattauna kuma alhamdulillah tattauna duk da ke ta buɗe ta faɗi ta yi amfani. Na lura mafi yawan da suka tattauna sun fi da ƙarfi ga shi ainihin ciwon kansa. Waɗanne irin matsaloli muke fuskanta daga 'yan shi'a, waɗanne irin hanyoyin suke bi su ƙasar da jama'anmu. Wannan duka sanin sa muhimmi ne da yana taimaka mana ga musamman za mu yi mu magance wannan matsaloli. Kamar na ce matakan nan dai guda hudu na kawo ɗaya na Rabi'u ya yi gyara ce a da su mataki uku kuma haka ɗin ne domin kama da juna. Mataki na farko shi ne mu ba da kariya. A gani na duk abin da muke ƙasar yau galibi a wannan matakin ya tsaya. Za ka ji ko'ina da ko'ina malamai suna wa'azi dangane da salala da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Amma matsala ita ce wata hanyoyin da muke bi wajen isar da saƙon. Akwai da dama daga cikin malamai da sai a masallaci ahlus sunna ma kai suke wazi. Dan da maganin sa abin ni kawai muke ba ma zuwa ƙauyuka. Dan da maganin sa mu cika amfani da media ba. Ni ne mu inda wanda zai samu kyauta ba. Program ɗin da kuma gwamnati za ta yi amfani da shi. Ko gidan rediyo yana buƙatar ya cike lokaci. Kuma cika ware kuɗaɗe na musamman domin mun shiri na musamman akan irin waɗannan al'amura a kafafen hada labarai ba. An wallafa littattafai da dama a wannan fage. Misali mu a cibiyar an zai da sabbin mun wallafa littattafai na harshen Hausa mun yi na Turanci mun fassara wasu daga harshen Larabci zuwa harshen Hausa da kuma Turanci mun samar da su a intanet. Akwai ɗan wanda ya maganar jawa tarihi har ya kawo littafin Sheikh Usman al-Khalid hikmatun min at-tarikh. Mana da littafin kaddara ta riga fata wanda ya isa zaman syllabus na karatu sakandare don gyara ɗan da aka nuna a tarihi. In ka ɗauko syllabus ɗinmu na boko a Islamic banda rikici tsakanin Abu da Mu'awara ba wani abin da aka koya mai arabu.
ba san da su gaskiyar ayyuka da suka faru ba to ɓangaren rubuce-rubuce kenan ɓangaren mai kasusuwa akwai kasusuwa da yawa a yau na malamai irin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemu, Sheikh Aminu Ibrahim, Daurawa, Sheikh Muhammad Osman, ɗan uwa da duk da ke duk wanda na fara da Kano ne daga ko'ina a faɗin ƙasar nan akwai su da yawa amma yawa za mu yaɗa waɗannan kasusuwa. Wannan su ne faɗaɗin ba samar da kasa ɗin ba ya za mu yi shiga cikin jama'a waɗanne irin hanyoyin za mu bi ya isa da hannun manyan mutane. Akwai amfani da abin nan website, amfani da internet, su wannan Facebook da ake da wajen ƙara da zamani a yanzu. Duk abubuwa ne da ya kamata a ce muna da tsararriyar hanya ta aiwatar da su wannan sune abin da muka so tattaunawar mu ta kasance a kai. Game da dawo da su 'yan shi'a waɗanda aka rubata aka shigar da su, ba abin da za mu yi kamar mu mayar da martani da shigowan da suke tayarwa. Akwai ta muhadara da muka taɓa gabatarwa a garin Bauchi wadda muka dauna ce an fi akwai shiga ma hakika ne ba su da ita bayan ba su da hujja ko shiga ma ba su da ita amma saboda jahilci yana mutanen da yawa su rubuta mutane da yawa da dabaru da shirarwa da suke yi to samar da hanyoyin yin wannan sai magana ta ƙarshe ita ce muwajaha wadda abubuwa ne da suke iya wato na lokaci da suke iya kawowa ba kowace suke faruwa ba. Na ji daɗin yadda aka gudanar da wannan tattaunawa yana fatar Allah ɗauki sarki ya sanya ma wannan zama da muka yi albarka. Fatar mu ita ce kowa ya koma da niyyar cewa shi ma yana da tasa gudunmawa da zai gabatar a wannan fage. Don da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa man lam yastati' fa bi lisanihi wa man lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Wannan kowa ne zai ya ba da tasa gudunmawa wajen ganin cewa an tsaida wannan bala'i da ɓanna da annoba da suka tunkaro al'ummar musulmi. Allah ya nuna da su baki ɗaya wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. San akwai mutum guda Allah ai mana afwa ana tuka sai ka tuka da su akwai wanda ya mun magana da sai yanzu nan na bahudu wannan ana nan kuma ba mu ni ba nan mu aka ba ni kawai wai in karanta to ga sai shirin ya ga rubuto ta da fara kawai haka ya kawo cikin da su babu komai a jikinta kawai sunanta ne to mara ta ba da hakuri